Kana shiga cikin application din zai nuna maka duk wani hoto da ka taba yi a wayanka, duk wani hoto da ka taba sa a wayanka tun daga lokacin da ka fara amfani da wayanka, ko da ko ya kai shekara ɗaya ne. Kun ga inda aka rubuta recovery ga clean up. Wasu hotunan ma a nan gurin ma ina ganin na manta ma yaushe ne ma na goge su ko kuma yaushe na sa su a waya. Kana danna recovery zai nuna maka save the files to a custom location sai ka shige shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkamu da haka. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan wani application wanda zai dawo maka da duk wani hotonka da ka goge a wayanka, ko da ko ka kai shekara ɗaya ne da goge hoton. Don haka yan uwa, ku biyo mu domin ganin yadda za ku yi hakan. Yan uwa, kada ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku a duk lokacin da muka daura sabon bidiyon mu. Domin ka dawo da duk wani hoto da ka goge a wayanka tun daga lokacin da ka fara amfani da wayanka, zaka buƙaci ka shiga Play Store. Idan ka shiga cikin Play Store zaka yi installing wani application mai suna this digger. Gashi nan wannan application ɗin gashi nan, this digger photo recovery. To sai ka shige shi. Idan ka shiga sai ka yi installing ɗin shi. To bayan ka gama install ɗin shi sai ka bude. Idan ka bude zai maka display kamar haka nan, zai nuna maka wani abu kamar haka nan. To sai ka anan gurin gashi nan inda aka rubuta start basic photo scan, sai ka danna shi. So idan ka danna shi zai maka scanning duk wani hoto da kai da wayan nan ya dauka tun daga lokacin da ka fara amfani da wayan, inda baka yi wiping din shi ba har zuwa yau. To zaka jira shi ya gama scanning din duka hotuna. Kun gani ya gama scanning hotunan da suke waya na tun daga lokacin da ya fara amfani da wayana. Kun gani ya ce 591. To wayannan su ne hotunan da na sa a wayana tun da na fara amfani da wayana. To idan na danna OK, to zai nuna maka duk hotunan gasu nan. Hotunan ma kun gani, wai ku gani wasu hotunan ma da za ga na ma manta ma da yaushe ne ma suka na sa su a wayan nawa, na ma manta da goge su. To yanzu idan kana so ka dawo da kowane hoto da kake so ka dawo da shi, misali kun ga nan an rubuta recovery ga clean up. To yanzu kana so kuma ga kuma kowane hoto yana da alamar mark. To sai ka misali idan ina so in dawo da wannan hoton sai in danna mai mark. Idan na danna mai mark, wannan ma misali bari ne wani hoto, yanzu wannan hoton shi ma in danna mai mark. To idan na danna mai mark sai in shiga recovery. Idan na shiga recovery din nan to zai nuna mu wannan three options din. To gashi nan sai ka shiga wannan save the files to a custom location on your device. Kana shigan shi zai nuna maka folders din wayanka, sai ka zaɓi folder. Yanzu misali ni bari in zaɓi wani folder wanda bai da komai wanda zan gani. Yanzu misali yau daga nan gurin alarms, to idan na zaɓi folder sai ka danna OK. To kana danna OK gashi nan ma zai rubuta ma recovery completed, this digger has finished recovering 2 files successfully. To yanzu idan kana so ka ga hoton sai ka koma file manager ɗinka, sai ka je ka nemo file manager. In ka shiga file manager sai ka shiga wurin memory ɗinka. To idan ka shiga wurin memory card ɗinka sai ka shiga folder da kai saving. Kun gani alarm inda na yi saving kenan, to sai ka shige shi. Kana shiga kun gani kun ga hotunan ko, kun ga hotunan da na dawo da su, kun gani wannan su ne hotunan da na dawo da su, kun gani. Yan uwa, idan wannan bidiyon ya burge ku sannan kuma kun amfana da shi, ku danna mana subscribe domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku bidiyoyi kamar wannan. Ma'assalam.